yake nan saurara zance da ke bacin amana karki sa zuci hawa kare ki guje ke na aje inda na je ke ma na za ki je na kama so na wahala na tabbatar ke ce sila ki matso ki ɗauke matsala wai ko ki juyo duk abin da rai ke yin hari na bayyana miki zahiri yau zuciya ta ki hakuri ke ta kira guje ke na aje inda na je ke ma na za ki je ki ji ki saurara matsayin da na taka aka kusanto gani na fita na yi shura matsayi na mai waka na bisa zamani yakan so ni mace ko namiji sukan bi ni to don haka kare ki zarge ni kaunar ki da san ki san jani sai ki uzuri ki rabo ni kare ki fushi ki min nesa rai zuciya fa sun kosa kullum da kasa na busa wai dan na bar ki na kasa guje ke na aje inda na je ke ma na za ki je da kin rike ni jagora san gaskiyar mu man tsara har zuciyar ki na bara ni ne watan kike zahara in kin kabar ni wa za ya so ni wai ko ki ganni so ya taɓe ni na canja launi wai go ki ganni amsa juyo duk na jiga ta in kin fahimta ya zan rabauta so ya tsananta dawo dawo karki zatam da soyayya na ganta ne akan hanya wakar da na yi ta kaya kalmar take wa soyayya ba ni ba karki ban kunya na san kina da tarbiyya zargin ki kar ya sa ki rabu da ni yau gata nan da na ta a kusa da ni na so ki sai ki zo ki tafi da ni kore bakin ka zo ya rabu da ni karki min gizo yi kusa da ni wai gojo yo